Abubuwan da suke faruwa bayan tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, kun sani cewa an yi lugudan wuta na kwanaki aƙalla 13 wanda aka ga ƙasar Amurka ta tsagaita wuta, amma daga baya sai aka fahimci cewa ba tsagaita wuta ba ne na Allah da Annabi, magana ake ta interceptors sun ƙare ma ƙasar Amurka, wanda aka ga ta ja da baya. Sai dai abubuwa suna ta ƙara ci gaba da bayyana na asalin gaskiya. Iran backed militant group da ke Iraki sun ɓaro ɗaya daga cikin jiragen drones manya, wato MQ-9 drone kenan, kun san wannan drone ɗin ba ƙaramin jirgi ba ne, yana da tsadar gaske a ƙasar Iraki. Wato sun ɓaro wannan jirgi, wanda ɓaro wannan jirgi yake kama da barazanar lalacewar yarjejeniya, wanda aka ce ƙasar Iran ce ta ba da umarni aka yi wannan aiki domin testing ɗin patient ɗin ƙasar Amurka, da kuma yiwuwar menene asalin maƙasudin ja da bayanta. Shin da gaske kamar yadda take ikirari za ta iya dawowa yaƙi da ƙasar Iran a koda yaushe hakan zai faru, ko ko dai da gaske interceptors ɗin nasu sun ƙare ne suka ja da baya, suke duba ma'aunan da za su yi amfani da su gurin ci gaba da tunkarar wannan matsalar. Ɓaro wannan jirgi ya ƙara tabbatar da abin da ake hasashe kai tsaye, da gaske fa interceptors ɗin ƙasar Amurka sun ƙare. Ina jin ba ku ga wasu kafafen yaɗa labarai suna ba da labarin cewa ma an ɓaro jirgin ƙasar Amurka a ƙasar Iraki ba, ban san ko kun ga wannan labarin ba, wanda a ƙa'idar da ƙasar Amurka ta sa tit for tat, ita ma ta ce za ta koma yi ma ƙasar Iran dukkan wani abu da ya kasance ƙasar Iran ta yi za ta maida mata da martani. Har aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa duk wani jirgi da ya wuce ta Strait of Hormuz idan Iran ta kai mai farmaki, duk da an tsagaita wuta, sai ta kai hari kan power plant ko gada ko wani abu ta lalata shi a matsayin ramuwar gayya. Har ma yake ƙarawa da cewa daga yanzu frozen asset ɗin ƙasar Iran da ke hannunsu gabaki ɗaya duk jirgin da ƙasar Iran ta lalata da wannan kuɗi za su biya wannan asara da aka yi. Amma sai ga shi an ɓaro wannan jirgi, ƙasar Amurka ba ta ɗauki wani mataki ba. A ɓangaren shugaban ƙasar Amurka kuwa, duk inda aka yi wata zantawa da shi da manema labarai, yakan shirya wani labari mai cike da ban mamaki na ƙarya da ban al'ajabi, tun da dai ƙaryar dama ai kun saba jinta daga bakinsa. Idan muka zo muka ce ya yi ƙarya, ba yana nufin mun masa sharri ba ne, kun san maƙaryacin ne, domin babu irin ƙaryar da bai yi ba a farkon wannan yaƙi, duk ya tabbata ƙarya ne, yanzu ma yake ci gaba da ƙaryar. Yana cewa wai tsabar lugudan wuta da suka yi na kwanaki 13 nan ƙasar Iran ta roƙe su ne a dakata. Har mutanen gari suna cewa a yi haƙuri, kar a kawo hari, kar a ci gaba da kai hari, kar a ci gaba da kai hari, shi ne sai suka dakata. Wai a yanzu haka wai suna nan suna tattaunawa da mahukuntan ƙasar Iran, kuma ya ga alama wannan very friendly talk ake yi, da alamu za a samu outcome mai kyau. Kun ji fa maganar da yake yi, wai roƙonsa aka yi su dakata da kai hare-haren nan. Har al'ummar ƙasar Iran suna roƙo kar a ci gaba da kawo hari, kar a ci gaba da kawo hari. Jama'a ku ji ƙarya fa, wanda mutanen nan kuna kai musu hari suna kai muku hari, ga sojojinku an kwashe an tafi da gawawwakinsu kusan guda 17 an tafi da su ƙasar Amurka, ga ɗarurruka sama da 600 na abu an raunata, ga iya base ɗinku an nuno sojoji suna gudun fanfalaki suna tserewa da jakakkunansu. Kuna ta kwashe jiragen yaƙinku daga manya-manyan base ɗinku kuna canza musu gurare saboda tsabar lugudan wuta, amma kun ce wai roƙonku aka yi wai a dakata daga yaƙi. Kun ga wannan ai abin ƙarya ne. Haka zalika tuni mahukuntan ƙasar Iran ma ai sun ƙaryata wannan magana, suka ce su ba ma maganar roƙon ƙasar Amurka ba, babu wata magana ta tattaunawa, ba su san da wa ma ake magana, babu wani magana a ƙasa da ake tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amurka. Abin da zai ƙara tabbatar muku da haka, a lokacin da ake wannan yaƙi fa, magana ce ta yaƙi dalilin ƙara ɓarkewar shi hare-haren da Iran ta ci gaba da kaiwa a kan Strait of Hormuz. Ai kun san me ya faru a kwanakin baya, an yi riga an yi yarjejeniya ta za a ba wa Iran maƙudan kuɗaɗe da dai abubuwa makamantan haka, wanda bayan sun je sun yi zama a NATO summit suka lalata wannan yarjejeniya. Suka rinka turo jirage suna wucewa ba bisa ƙa'ida ba, Iran kuma tana kai musu farmaki, shi ne wannan yaƙi ya dawo. To amma fa yanzu maganar da ake Strait of Hormuz ɗin a rufe yake, kuma babu jirgin da ya isa ya wuce. Kuma a cikin kwanakin nan tsakanin shekaran jiya sai da wani jirgi ya zo ya ci karo da wata mines ya kama da wuta. Ku da kuka ce duk wani jirgi idan ya wuce sai kun kai hari, amma kuma ga shi yanzu duka abubuwan da kuke faɗi sun ci karo da ƙa'idar da kuka sa na dakatar da yaƙin ko ci gaba da yaƙin. Ƙarya suke yi, babu wata alamun gaskiya a cikin lamarin Amurka, duk abin da za su faɗi suna faɗi ne na ƙarya domin kare kansu. Wallahi wahala suke sha,
asaru kala daban-daban ƙasar Amurka take girba a Gabas ta Tsakiya, ga ƙarewan makamai, ga zaɓe ya ƙarato a ƙasar Amurka midterm election da ake yi, wanda za a canza 'yan majalisu da yawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ganin cewa wannan jam'iyyar tasa babu abin da ta gadon ma da Amurka sai tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi, wanda yake ganin rinjayen 'yan majalisun da za a ƙwace a jam'iyyarsa suna iya ba da dama ma a impeachment ɗin shi bayan an kammala wannan zaɓe. Gaba ɗaya zaɓen bai wuce kwana 100 ba in ya kai. Wanda shugaban ƙasar Amurka yana kallon cewa a yaƙin nan da ake babu wata gaɓa ƙwaya ɗaya tilo da take nuna al'ummar ƙasar Amurka suna jin daɗin abin da yake faruwa. Kada ku manta Strait of Hormuz aka rufe, mai ya tashi a ƙasar Amurka. Yanzu kuma gashi Bab al-Mandeb an rufe na Saudiya. Ƙasar Saudiya ta je ta tsokalo Houthis yaƙi, yanzu gashi nan su ma jiragenta an dakatar da su ba maganar wucewa. Duk jirgin da ya zo sai ya koma. An yi magana wa shugaban ƙasar Amurka, Saudi Arabia tana tunanin ai zai shiga musu. Ya ce fa wannan yaƙi yanzu ba nasu bane, ba sa ciki. Sai dai idan abu ya zafafa nan gaba za a iya duba yiwuwar abin da za su yi. Na ce wallahi da gaske ƙasar Amurka babu makaman nan, kayan yaƙi sun ƙare. Masu neman rigima su siya da kuɗinsu su nuna izzarsu a duniya, yau ga rigima ko kuka janyo ta ana nuna muku ita, ana gashi can ku je ku kawo tallafi kuna a'a. Yanzu rigimar nan tsakanin Saudiya da Houthis ne, ku ba ku a ciki. Amma in ta escalating ta yi zafi sosai za ku shigo. Jama'a ku duba lamarin nan, a duba mana wannan gaɓar. Mutanen nan ƙarya suke yi, wahala suke sha. Yaƙi ne ba za su iya ba, sun galabaita, sun jigata, sun sha wuya. Shigar ƙasar Amurka yaƙi da Houthi kuma shi kenan, kuma yanzu hanyar shoot gabaki ɗaya. Kun san yanzu iya jiragen ruwan Saudiya ne ba sa wucewa. To amma shigar ƙasar Amurka wannan yaƙi zai iya janyowa yadda aka datse Strait of Hormuz kowane jirgi ne bai wucewa. Shi ma can idan haka ya faru, wallahi tallahi shi kenan ƙasar Amurka sun shiga tsaka mai wuya. Kuma su ma wannan Houthis ɗin da kuke gani bala'in taurin kai gare su. Ƙasar Amurka ta sha farmakarsa kai tsaye a yaƙi, da ƙarshe Amurka ce take baƙo. Ma'ana inda da akwai wata hanya ta erasing ɗinsa a kan wannan guri, da tuntuni an yi amfani da ita an tashe su, amma wallahi tallahi abu ya gagara. Yanzu idan ƙasar Amurka ta kuskura ta faɗa wannan yaƙi na Saudi Arabia da Houthis, wallahi nan ma ta ƙara jawo wa duniya bala'i ne. Saboda haka shugaban ƙasar Amurka yana sara yana duban bakin gatari ne. Gashi al'ummar ƙasarsa ransa a ɓace. An ce litan mai kafin wannan yaƙi gabaki ɗaya $2 ne da ɗan wani motsi kaɗan, amma yanzu ta kai $4 da wani abu. Ransa a ɓace yake, ba sa jin daɗin wannan mulki. Gashi ana ta kwashe kuɗaɗensu ana kai ma ƙasar Yahudu. Su gabaki ɗaya sun fahimci yaƙin nan bai da alaƙa da ƙasar Amurka. Ƙasar Yahudu kawai ake yi ma wannan yaƙi. Saboda haka da yiwuwar za a kakkaɓo sanatoci masu mugun yawa a Amurka a wannan midterm election ɗin, da kuma rashin nasarar 'yan majalisu daga jam'iyyar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai iya ba da dama a yi impeachment ɗin shi bayan an kammala zaɓe. To wannan abin ya sa shugaban ƙasar Amurka cikin ɗimuwa da damuwa, ya fara ganin bari ya sassauta. Kuma wani abu da ya ƙara ba shi takaici shi ne, duk irin abin da za a yi amfani da shi na nau'in makami dai wanda duniya ba za ta yi irin Allah wadai fiye da kima ba, an fa yi. Misali a ce za a yi pressing ɗin Iran to the ground har sai ta yi submitting. Ya riga ya jaraba, ya ƙara jarabawa, ya yi. Kun san dai sau nawa aka kai waɗannan hare-hare. Tun farkon yaƙin ba a ƙara zafafa hare-hare kan ƙasar Iran ba kamar wannan hari da aka kai kwanaki 13, ma'ana wanda suke nema suke sati 2 ba kwana ɗaya. To da a ce akwai wani abu da za a yi na amfani da makami a sa Iran ta yi submit, to wannan harin shi ne zai sa Iran ta yi submit. Domin da suke ba da labari a baya an karya musu tattalin arziki, an rusa musu komai mai amfani, an lalata kaza, an lalata kaza. Yanzu kuma gashi suna ta hari kamar irin harin za su yi ta yi ne na har abada. Suna ta yi ne suna jira su ga gobe Iran za ta kira ai sulhu, jibi Iran za ta kira ai sulhu, gata suka yi hari na ɗaya shiru, na biyu shiru, na uku shiru, aka yi 5 shiru, aka ce bari a kai 10 shiru, aka hazarce 10 aka yi 3 aka ji shiru, aka ce to mutanen nan fa wallahi sai illa masha Allah ba za su yi submit ba. Wallahi suka dakata. Kuma gashi a lokacin da suke kai harin, ba wai harin ya tsaya ba ne kawai su ake kai ma hari suna salati suna kare kansu, a'a. Lugudan wuta suke a sansanin sojin ƙasar Amurka da missiles da drones, wanda hatsarin da ƙasar Iran take da shi shine wannan Shahid drones da take amfani da su, attack drones ɗin, wallahi drones ne na 'yan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba. Amma ƙasar Iran wannan interceptors ɗin da kuka ji ana magana tana amfani da su, miliyoyin kuɗaɗe ake cirewa a ƙwaya ɗaya.
kai a ce faɗa kawai kake da mutum shi yana harbo maka drones ɗin nan, kai kana amfani da interceptors to cutar ka yake. Saboda ba yadda za a yi na harbo abun 10,000 kai kuma sai ka harba na miliyan 1 za ka kare kanka. Yanzu ana yaƙi a haka, aka harba guda 1000, asarar nawa kai, ni asarar nawa nayi? Tun a nan kawai ka cuce ni. To kwatankwacin haka kenan fa a ɓangaren harba makamai. Sannan kuma ya zamana Shahid drones suna tafiya a irin ba sa tashi sararin samaniya sosai ta yadda shi wannan interceptors ɗin yake da damar samun accuracy da ɓaro su. Shi yasa mafi akasari idan aka harba su, za a harba interceptors ɗin a banza amma kuma sai sun yi effect, sai sun sauka inda ake harba su. Hakan ya janyo sansanin sojin ƙasar Amurka ake ta samun matsala. Ana ta raunata sojoji, ana ƙona masu kayan yaƙi. Duk wanda ya kalli bidiyon da na yi tsakanin jiya da shekaran jiya ya ji abubuwan da na jeranto masu tarin yawa kawai iya ɓarnar da aka yi ma ƙasar Amurka a wannan yaƙin na kwana 13 da aka yi, suka yi ta kai hari. To kun ga tun a nan ya nuna cewa ƙasar Amurka tana cikin tsaka mai wuya. Saboda haka yanzu haka ita ce take neman hanyar sulhu. Maganar ƙasar Iran ta roƙe ta a dakata ƙarya ne. Saboda Iran har yanzu tana riƙe da Strait of Hormuz gam ba a rufe yake, babu wucewa. Kun ga duk wani abu da ƙasar Amurka take ikirari tana so ta cimmawa, ko da a ce ta cin masa ba mu san sa ba, babu shi ƙwaya ɗaya a ciki. Saboda haka maganar nan da suke yi wallahi labarin ƙarya ne. Sannan kuma ƙasar Iran ta ƙara da cewa a yanzu haka hallau duk wani mataki da ƙasar Amurka ta ɗauka akan wani jirgin ƙasar Iran na kai masa hari, ita ma za ta mai da retaliation. Kun ga ba maganar give up, ba maganar back down kenan. Babu wani abu da ya nuna cewa ita yanzu ƙasar Iran missile ɗinta sun ƙare. A'a, ƙasar Amurka ce aka bayyana cewa interceptors sun ƙare, kuma wallahi da gaske ne. Saboda ga abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan, ina tabbatar muku da a ce ƙasar Amurka da akwai capability na ci gaba da yaƙi kai tsaye, za ta dawo ta ci gaba da wannan yaƙi babu ƙaƙƙautawa. A ƙarshe an ga Firayim Ministan ƙasar Saudi ya shilla ƙasar Amurka. Ya je, me za su tattauna? Wannan dai kowa ya riga ya sani ba alheri ba ne. Wannan wani abu ne na musamman ƙila da suke ƙara tattaunawa, wanda za su ci gaba da ƙulla sharri da makirci a kan yadda za su ci gaba da ƙalubalantar ƙasar Iran. Da yawa dai ana ganin cewa ganin yaƙi ya tsagaita ne babu nasara, Firayim Ministan ƙasar Saudi zai je ƙara ba da wata shawarar da za a ƙara amfani da ita. Sannan kuma da matsaltsalu guda biyu da yake ƙara fuskanta, duk shi kaɗai, saboda tsabar son zuciya, ƙasa ƙwaya ɗaya tana so sai an mata maganin mutane sama da nawa a gabas ta tsakiya. Tana so a ƙarasa kassara mata ƙasar Iran, a ƙara shafe mata jagorori, a lalata capability ɗin makamai da sauransu. Ga shi nan ta bar Amurka a cikin yaƙin dumu-dumu tana yi mata. Sannan kuma tana so a hana Amurka kar ta saida ma ƙasar Turkey jiragen F-35 fighter jet. Ƙasar Turkey tana nan tana ta processing sai ta siya. Ƙasar musulmi ce tana so sai an hana. Ƙasar Saudi Arabia tana so ta fara tace uranium. Tana nan tana faɗi tashi, ba za a bari ƙasar Saudiya ta tace uranium ba sai ta yi submitting, ta yi normalizing ɗin relationship da ita, ta ƙyale ta ci gaba da hallaka Falastina. Jama'a ku duba wannan magana. Duk ita kaɗai fa take ta wannan faɗi tashin. Su kuma ƙasashen musulmin da suka dunƙule suna ta yi ma ƙasar Amurka biyayya, muradinsu ƙwaya ɗaya an kasa cika musu. Yanzu ku duba Turkey, wai jirgi take so ta siya, ba fa wani abu take so ta yi ba za a siyar mata ba. Kuma tana yi ma ƙasar Amurka biyayya, tana ma cikin ƙungiyar NATO. Ku duba ƙasar Saudi Arabia, biyayya take wa mutanen nan, amma a bari ta yi wani abu wanda zai taimaki tattalin arzikin ƙasarta, saboda ƙasar Yahudu ba za a mata ba. Amma yau wani baƙin munafiki sai ka yabi Saudiya, sai ka yabi ƙasashen Larabawa, sannan sai ka ce Allah ya rusa ƙasar Iran, sannan ka tabbata ahli sunna. To in dai wannan shine tsarin da wasu suke bi, har abadan abada ba za mu tafi akan irin fahimtarsa ba. Saboda mu Allah ya ba mu hankali da lissafi da tunani mai kyau, ba na son zuciya ba da ƙoƙarin ɓata wa mutane rai ta ƙarfi da yaji, sai ka nuna kai ba ka da gaskiya, kai maha'inci ne. Ba yadda za a yi mutum yana irin wannan salon a rayuwarsa, yana bin wanda bai ƙaunarsa, mai taimakon mai zaluntar mutane, kana masa biyayya, a ce mu sai mun yi goyabe shi bisa wannan tsarin da yake tafiya, sannan za a ce mun yi daidai. To ba za ku ƙara ganin daidanmu ba har abadan abada. Ni ba ɗan shi'a ba ne, ba na aƙidar shi'a, kuma ba zan yi shi'a ba, amma idan aka masa rashin adalci sai na ce an yi ma Iran rashin adalci. Ba ma na kallon su ne a matsayin 'yan shi'a, ba a ɓangaren babi na addinin sa ma nake kallo, ko musulmi ne ko kiristoci ko 'yan shi'a ko kaza ba. Kallon su kawai nake a mutane, kuma ina kallon abubuwan da idan basira akan menene yake faruwa a tsakankanin ƙasashen gabas tsakiya, kuma duka halin da al'umman musulmin duniya da sauran ƙasashe ma waɗanda ba musulmi ba suka shiga, su waye dalili? Waɗancan mutanen ne, ba na goyon bayan su.
billahi allazi la ilaha illa huwa babu wani dalili a duniya da zaka iya kawo min da zan ji ina goyon bayan waɗancan mutanen ko ba zan yi fatan ko ma waye a faɗin duniya da yake yaƙi da su ya nasara a kansu. Wannan shine gaskiya. Na ga alama sai mun fara magana da irin wannan yaren. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.